ya ce ya ce kuma ba zai yi sai wani tawaye kare a yau yau ai ya ga da shi ka tawaye yawa ko dai ba wani goma nan ita ce ko da ta shana wai yes ka so wani ke samu ku kai ne sai sai ya samu ku wani ya samu ku kai ne yawa Jimmy ba wani da aka yi hannu ba gane ba. Ƙwaƙwar da ba? Ƙwaƙwar tawo. Kala shiri